zanna cikin Abuja tare da wuta balle ki wace ce ke wanda ke gobe da ki haka ba Allah ya baki hakuri kai ma kai me kuke nufi ya hakuri ya hakuri ba na baka hakuri ba an ya hakura ba da ni irin wannan mafifan kyau haka na saka lura da baki za ka yi furci domin kar kai yo zari yar fim ita ma dai ya ce tamkar ya kai mai alfahari idan kai ba ka so to wani zai ganta yayi annuri yar fim ce yar fim ce yar fim ce yar fim ce ta kamar ka kai karatu mai zurfi yar fim ma ta karatu mai zurfi in ta kamar ka tarbiya ce yar fim ma yar gidan tarbiya ce in ta kamar kudi alfahari ce ita ma yar fim yar dangi ce yar fim ce yar fim ce Allah ne ke son kora ba mutum gari ba bal yakul khairan aw liyasmud hadisi mai girma muje aka san babu yadda shari'a ta baka dama ka ɗibi iyali na ka tattara su gaba ɗaya ka tafi da su ka kai ni ƙara kotu ka zo da hujjojinka ni ma in zo da nawa a baka da wata hujja ya uzeru baka da wata hujja kamar yadda na auri ƙanwarka haka ita ma na aure ta kwarai kuwa kamar yadda ta kashe ka shine kake so ka kashe min yar uwa to ba zai yiwu ba ban fahimce ka ba kai bari in gaya ma yau kwanan ka uku cif da tarewa da aure da kai da wannan yarinyar abinda nake so ka sani yanzu an auna ka da wuya ba a same ka da cutar kanjamau ba to bari in gaya ma wallahi sai an je asibiti an auna ka an tabbatar lafiyar ka kalau in yarinyar nan ma za ta dawo gidanka kuma ko za ta dawo banda wannan gidan sai dai kai mata wani gida amma idan kana da sauran iko akan kanwarka ba ka da iko akan yayana saboda haka abin yayan ya so ku tattara ku tafi da ita ba shi yayansa ba shi yayansa ba shi ya zan yi na bashi su yayana su tashi a hannun yar fim kenan mara tarbiyya lalatacciya ina ba ta sunan da sati biyu zaka ji sun fara rawa da waka akan me zuba su a mota zuba su a mota ka tafiya musu da shi kyale shi kake ko kawai kyale shi kyale shi ba za su zama lalatattuwa su biyu ba shiga mota kyale shi ke shiga mota da dai namiji da mace ta lalace dai gara namiji ya lalace ka hada shi da Adam Zango su dinga yin fim ba komai baran mutunci Hadi, haka abu ya faru? Wallahi ina tsaye ta cikin gate ina ganin abubuwan da suke faruwa. Gaskiya wani abu bai daɗi ba.
kyale su kawai su tafi. Muna zaune da ke a nan gidan za ta dawo da kafanta. Ai ba son zama da shi take ba ai. Masifaffe ne na kin karawa, kuma ba shiri suke da matar ba. Ya kamata dai in ka fita ka je ka dawo da ita dan Allah. Na gaya miki muna zaune a gidan nan za ta dawo. Yanzu dai ga Rilwan, amana dan Allah ki rike shi. Ka manta da wasu abubuwan, baka ce yayi sallah ba kuma yayi karatu. Allah ya miki albarka. Amin. Yarfin ce turaruwa ta fito ta haska mutan gari. Ba shakka lalle Hadi, cikin da gida ya gyaru kuma waɗanda suka ba kamfani gyara? Iye, a'a ba shakka an samu canji. To ita muguwar kuma ina ta shige? Na suka samu 'yar malamai a cikin gidan nan take karatu haka, sai ka ce Abdurrahman Sudais. Kamar nan haka nake ji ko? Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم. صدق الله العظيم. Alaikum salam. Ya ji mai sannan zuwa. Ya ce a gidan namu? Wallahi. Amma kuma maimakon ki gaya min za ki zo? Sai kawai na ganki? Ni ma hanya ce ta biyo da ni. Dama ba nan ne ni ya zuwa ba. Biyowa ne mu gaisa. Amma ku na ji daɗi. Ɗan gaye, ba shakka. Ashi na yana ta wasa. Ina fa wasa yana ta daidina. Ina mai gidan naki? Ya dan fita amma ba zai daɗe ba zai dawo. In kina son ganin shi ki jira shi muna. Ya ji mai? Kawai zuwa dai zan wuce na ci gurin shigo dai kawai mu gaisa. To shikenan kafin nan dai bari in je in kawo miki abinci. Kuma ni da na ɗauka tun daga titi ƙofar gida zan ji kiɗa na tashi in na shigo falo sami ta tana tikar rawa. To, ashe a cikin yan fim za a samu mai karatu haka hannun karatun Kur'ani kira'a sai ka ce yar gidan Abdurrahman Sudais? Lallai ba shakka an gaye ba taɓa ganin yaron nan da yayin wanka tsab irin haka ba ji wani gatanci limoni ɗaliban wani ne duk kuma a kan gado ba shakka ne ta doka sallama hajiya a cikin gidan nan ne ta doka sallama billahi lazi yarinyar nan tana karatun Kur'ani ko gezau sai da ta ida ta karatunta. Yar fim din? Kwarai da gaske. Kin ga gidan yanda ya gyaru hajiya? Tsaf ki gani bayan da kika san kamfani suka dauko suka yi musu gyara a cikin gidan nan wallahi haka gidan yayi. Yaron nan karami ma da ake barin shi daga jaja uwar kazantar tsiyar wallahi biki gani ba an mishi wanka an komai yana zaune yana ta ciye shi. Kuma da an ce Allahu akbar na sallah ko nan da zaki ga yaron na ya dauki buta. Ai tana kawo min abinci hajiya. Wallahi da nayi lomar farko na tafi santi. Da an kwalla kiran sallah wallahi za ta yi gububta miƙe yarinyar nan yanda kika san an mata allura za ta yi lahira. Ba fa zan taɓa santa ba. Sai ka ce baki san sunan mutanen nan bane Jummai? Duk wani kisisina da wata tambadewa sun riga sun koyo shi tun suna layi.
ba da ni ba. Hajiya, kin fansan ni kin kuma fasan halina. Wallahi babu wacce ta isa ta siye ni da wata kisisina ko wani makirci ko munafunci. Kin san halina Hajiya. Wallahi tarbiyyar ta ce haka wannan yarinyar. Hakan nan Allah ya yota. Haka take. Jummai, dama can ta riga ta gama da ɗan uwanki. Ke ma gashi yanzu za ta gama da ke. Ta gama da ke. To mahaifinku fa, shi tun bata shigo gidan ba, ta riga ta gama da shi. To zan gaya miki, ba ni ba ita. Ba ni ba ita har abada. Kar ta kuskura ta tako kafarta ta zo inda nake. Ba na so. Yawa Zainabu kar ki sa madara Lipton kawai za ki sa. Kuma shuga din ki sa rabin cokali. Ina ta haƙuri, ana san da kake shan tea ko? Haka ne Hajiya. Ka san wani abu? Ni fa kwata-kwata fa ban yi da su ba saboda. Wa alaikum salam. Kinga yanzu shigowar suke. Ko minti 5 bai ba. So nake dama idan ya dan sha Lipton din nan sai in shiga in kirawo ki. Me faru? A'a, dama tun ɗazu ne ta ce min tana so ta yi magana da kai idan ka dawo. Sai na ce mata idan ka zo zan sanar da ita sai ta same ka saboda wai tana so kudin tattauna da ita. To, ya aka yi? A daman cewa ne ina so na tambaye ka. Na ga yau kusan sati 2 kenan. Baban Zainab bai bugo waya ba kuma bai zo ya same ka ba. To, abinda nake so ki gane dama ba zai zo ba kuma ba zai bugo waya ba. Dalili wato tun da ya auri 'yar wasan Hausa din nan sai farkin yi haƙuri. Ta riga ta ɗauke masa hankali. Amma ko ba daɗe ko ba jima wata rana zai kira mu in ya shiga halin da ya shiga. Dan na san sai ta sa shi a masifa. Har wata rana kuma yaya. Wallahi Zainab kullum kuka take mun. Tana ce mun tana so ta ga babanta da ƙaninta. Na rasa ya zan yi da ita. Kinga, kada bake daga hankalinki fa. Kaunanki fa yake fa. In dai ba baya kaunanki share ki zai ki je can ki yi rayuwa ki yi rayuwarsa. Saboda wanki ne kaunanki yake. Inda baki shafe shi ba, kyale ki zai ki je ki tagantalinki. Wallahi kaunanki yake. To, abinda nake so ki gane kenan kamar yadda take gaya miki. Wato, na riga na gindaya masa sharuɗa. Kuma ko da ya cika wannan sharaɗin da na ce ya kawo min gwajin jini na tabbatar da lafiyarsa, wallahi sai dai raba muku gida. Ya ajiye ta can a inda take ke kuma ya nema miki wani gurin ke da 'ya'yanki ya saka ku. Domin ba zan bari ya lalata mata tarbiyya ba. In ki aka haɗa ki da 'yar diraman nan lalata miki tarbiyya za su yi. Allah ya baki ƴaƴa kyawawa yanzu gudu sai ta ɗau yarinyar nan ta je ta kai ta cikin su. A'a sai ki ji suna mata wani lakani abun ba daɗi yau ki ji an ce mata wata rana gobe ki ji tashi nan dai so ki yi haƙuri abin da ya fi dacewa da rayuwarki Allah da zan miki shi. Kin ji kanwata? To ki kwantar da hankali. To ba komai. Kuma kai gaskiya fa. A'a. Mutane masu ko ina idan su yara ganin da san ga mutum sai su sarata amata Jamila na gudu baka sani ba. Ni ce na mu shayin ba. Ban gane shayi ba kuma. Kin ma mijina ne? Kai. Ke kuma dai kin yi abu wallahi tallahi. Ko shayi za ta sha. Wanda ta tana son shayi sha. Abu da ita da Allah. Ka san wani abu? Ni ba kwa abin da na fahimta a cikin gidan nan. Ƙanwarka. Yanzu fa hankalinta a tashi fita koma gidan mijinta. Saboda duk wani shiga da fitanta nukunta duk ni na fahimci tana su koma gidan mijinta. Ta rasa yadda za ta yi ta fito maka. Amma dai alamu sun nuna tana su koma ɗakinta. Haka ne. To, kin san dama dai tsakanin mata da miji sai Allah. Kuma abinda nake so ki gane kamar yadda shi yake take son mijinta a matsayin mijinta. Ni ma haka nake kaunarta a matsayin kanwata. Gaskiya ne. Dan haka ba zai yiwu kawai ina ji ina gani bayan iyayenmu sun ban min amanarta ta shiga cikin matsala ina gani ba. Wacce yanzu suke zaman aure tare da ita ta fi ta wayewa, ta fi ta gogewa. Dan haka dole sai an bi wannan tsarin da na rattaba. Idan tsarin nan ba zai yiwu ba, wallahi shi sai dai ya haƙuri ta kuma Allah ya bata wanda ya fi zama alheri. Wallahi ta jira ya shiru to bari in gaya maka. Wallahi tana son mijinta fiye da inda kake tsammani. Haka ne? Kwarai kuwa. Ba komai.
Allah zai kawo mana mafita insha Allah. Amma duk dai da tana son sa gaskiya ba zai yiwu muna ji muna gani an haɗa ta da wannan yarinyar zama gida ɗaya ba zan iya ba gaskiya. Ko kiya kika gani? To, ai kamar yadda kaga ita dai amana aka bar maka. To. Iyayenka sun mutu sun bari a hannunka. Kuma kaga dole ne ka kula da amana. To. Amma dai ka yi nazari a kanka. Ka ga dai me wani hukunci za ka yanke. To. Sai a ci gaba da zama haƙuri. Don shi aure zama ne na haƙuri. Kuma ko da ya maki laifi, kada ki ce za ki je gidanku ki faɗi. Ki zo ki same mu ki faɗa mana. Don mun fi kusa da ke. Yanzu kina hannunmu ne. Kuma wannan maganan da na faɗa maki, na faɗa ma wancan matar tasa irin shi. Ya bi ne ke so da ke ki ji shi kuma ki amfani da shi. Kin ji ko? Insha Allah abba. Allah shi muku albarka. Amin amin. Zan koma waje wurin makauta in fira da su. Amma kafin ruwa ne ya tafi a yi ƙoƙari haɗa mashi gurasa. Ba ni son ya bar gidan nan bai ci gurasa ba. Sai na dawo. Ka ji ka da wani zance. Kace so uku antinka take maka wanka. To ina ruwana da so ukun ta take maka wanka. Ai ko abu har ma dai za ta danna ka ta saka a cikin maka wanka ba san ta nake yi ba. Ba na san ta ba na kuma san me san ta ma. Haka kawai? Au. Dan na faɗi haka shine ka ɓata rai kake wani sun kui da kai? To tafi ka tafi ka bani guri. Sauka ka tafi abun ka sauka. Maza. Ka ji yaro dan Allah dan kakkalin sa da shi. Wai ta. To ai ba na son ta duk abin da za ta yi muku ni ba son ta zan yi ba. Tun farko da ma tun kafin mai aure na riga na gaya miki ummu ba san aure na dake take ba. Baba ne dai kawai ya riga ya fi karfin ta kuma babu yadda za ta. Saboda haka dole za ki haƙuri da abubuwan da za ki gani. Ba komai hali, komai zai wuce da yardar Allah. Dama plan na shi ne kawo ku da ke da Rilwan ina a gidan nan sai bayan magariba an zo ku ci kuma gida. Amma tun da abubuwan sun kasance haka ina nan gara da gida yau. Ba za a yi haka ba, ka yi tafiyanka kawai kamar yadda muka tsara tun kafin mu tura ka gida. In ya so da daddare sai ka ka ɗauke mu. Haka za mu zauna ni da Hajiya a rayuwa ba ta son zama da ni har abada a haka za mu ɗaure? Ka duba fa Hadi. Hadi, kada ka kamance Hajiya uba ce gare ni. Ya zama dole mu farautar soyayyarta gare ni. Jalla ka jalle, ayye jalla ka jalle. Na lura da ke irin fince shi ya saka ni nake sanki. Jalla ka jalle, ayye jalla ka jalle. Na lura da ke irin fince shi ya saka ni nake sanki. Jalla ka jalle, ayye jalla ka jalle. Na lura da ke irin fince shi ya saka ni nake sanki. Jalla ka jalle, ayye jalla ka jalle. Na lura da ke irin fince shi ya saka ni nake sanki. Jalla ka jalle, ayye jalla ka jalle. Na lura da ke irin fince shi ya saka ni nake sanki. Jalla ka jalle, ayye jalla ka jalle. Na lura da ke irin fince shi ya saka ni nake sanki. Salamu alaikum. Wallahi tun ɗazu muka zo ni da Abba Rilwan ya tafi ma sai da daddare zai da ya tafi da mu. Ban taɓa tsammanin
Allah zai haɗa ni da ki ido da ido ba. Ina yawan kallon fina-finai amma ni ke ce jar mata wallahi. Tunda aka ce min ya Rilwan zai aure ki nake ta Allah Allah a raina. Allah ya sa an ganki ido da ido. Shekara ta 5 a gidan nan. Ya sunan ki? Sunana Nana. Nana Asma'u. To Nana, idan ba za ki damu ba zan taya ki. Amma me Hajiya ta fi so? Na gode. Tana son jollof rice ko white rice. Na yarda da ke kin yarda da ni mu bar ta da mugun hali. Hakin ki daban hakin ta daban wake ban madara na baki ki sha. Na yarda da ke kin yarda da ni mu bar ta da mugun hali. Hakin ki daban hakin ta daban ke ban madara na baki ki sha. Na yarda da ke kin yarda da ni mu bar ta da mugun hali. Ina son sanar da ke abin da baki sani ba. Kin ku san karuwanci iri-iri ne kuma salo-salo ne? Karuwanci kuma? Kwarai kuwa. Ita wannan kishiyar taki me yake me wai? Yar fin wai ko? Ita. Ai to da salon da ta zo gidan kenan. Ta zo da rarrashi, da lallami, da kyautatawa, da kwalliya, da iya wasu abubuwa ne wallahi. Shin ta kwace miki miji. To ina baki shawara. Tun kan ya manta da ke a cikin ransa. Wallahi ki maza ki koma gidanki din abubuwan da wannan yar fim take mishi ina gaya miki sai ta cire sanki a cikin ransa to abin da nake so da ke ki koya ke matsalan ki ai ke wai daga kin yi to ga girki na gama nan ba haka ake ba wannan an riga an wuce shi tun lokacin zamanin iyayenmu yanzu an zo ko abincin ma da kisa da kisisi na ake ajiye shi da wanka da kwalliya da kuma dole fa sai kin dauki powder nan kina shafa shi kina lafta a fuskan ki fa fuskan ku kusan zuwa iri daya saboda ba zai yi naki kok na ta fanta ba in ya dinga kallon wannan hasken kin ga anan ma wallahi talla sai ta miki nisa kwarai kuwa wallahi nisan daga Kano har Mambla wallahi Allah So kike a ce ina bilicin? ban ce ki yi bilicin ba amma kina lafta hoda to ke fuskan ki kulli sai dinga maiko haka ake rayuwa haka nake wa yayanki ki kalli guguran da nake wa yayanki me yasa bai karo min wata ba ni dai na ga yayanki kin ga bari in koma yayanki na jira na a falo ki tunani Fatima. Hane lokacin sallah yayi. To, ina Rulwan ɗan? Yana fado yana wasu. Shi Rulwan shi ne yake ta tashi na. Shi lokacin sallar ne na ɗauka kawai tsokana ta ake yana hana ni bacci. To, ga nan zan tafi to yanzu in yi alwala. A fito lafiya. To, sannu. Ikon Allah. Kin ga yaro. Yaron nan dama shi kansa a da ba sallar ike yi ba. Balle uwarsa kuma ma da ta haife shi. Amma yanzu kaga yaron nan wai ana sallah mun kwanta fa muna bacci da shi. Har ya tashi zumbur. Ya ji an yi kiran sallar la'asar. Ya tashi ya tafi zai je ya sallah ya tashin. Ban tashi ba ni na ɗauka cewa ma irin abin nan ne na yara ya hana ni bacci. Ashe sallar ya tafi yayi. Ita kuma ta ga ban fito ba. Kaga ita ma ta biyo tana tashi na. Lalle. Wannan addini ya shiga zuciyar ta gaskiya. Ba kamar waccan shashashe yarinyar ba. Uwar Lurwan yaushe take sallan ma. Yaushe take yin sa. Ai ta tashinta ta ki tashi ta sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Ya haka? Kuli tsaf hakan nan har wani ƙanshi nake ji. Sai ka ce aljanu ne suka zo suka yi aikin nan. Ni kuma a tani na bacci na je na yi. To. Nana? Nana? Sai kin tashi? Fatima ta ce min kina bacci. Ya aka ta san cewa ina bacci? Ta shiga ɗakin ne. Wani iskanci ne yasa ta shiga min ɗaki? Na dai ga ta shiga ta ɗauko kaya da yawa. Ta kai su baya wurin wanke-wanke. Hajiya, kin ci abincin ya kika ji? Kina nufi ita ta yi abincin? Ta yadda ta mai da falon nan. Wallahi ni kaina da shigo abin ya burge ni. Kina nufi ita ta gyara wannan duka falon? Tsaf! Da kallo kawai na bita. Dan ni wallahi mamaki mata ban kamar inji kuma nan da na fita gawa. Fatima, sannu. Ai ban sai. San da fitowa jiya. Sannu. Ai ban san kin tashi ba. Wallahi. Na zo na ka miki abinci. Ba komai yanzu duk Allah duk wannan aikin ke kika yi shi? Ai wannan wanke kin kwaso su da yawa. Ai wannan ba wani abu ne. Ina haka nake kullum a gida. Me wanki zai zo ya ɗauka mana wanki an jima dama zai je ya wanke. Wankewa muke bayarwa ai. Hajiya, na canje shi da kayo. Haka dama nake kullum a gidan nake umman mu wanki. In ga ba sai an sa wani yayi ba. Saboda na fi so na samu ladan. Na gode, Allah miki albarka. To lafiya. Assalamu alaikum assalam. Sai me kuma za a yi? Komai ya yi wannan ɗin ma ya isa haka. Na gode, Allah miki albarka. Bari na je na sallah. To.
anya wannan ko yar fim din ne da ake faɗa kai wannan dai abin yana bani mamaki kuma ka duba ka gani na ganta tana wankin nan karatu take mai daɗi ni ban ma taɓa jin daɗin karatu irin na wannan yarinyar ba kuma ni a zaton na 'yan fim ɗin nan ba abin da suka sani wanda ko cewa aka yi su kawo fatiha gani nake ba za su iya kawo ta ba ashe to malamai ne koyarwa suke gaskiya in dai haka wannan halin 'yan fim ɗin yake gaskiya abu ne wanda ya kamata a so shi haba tun da kaga hadi ya liƙe ya ce lalle 'yar fim ɗin nan yake so abin da ya gani kenan gaskiya masu ilimi ne wannan aikin nata yana ban mamaki gashi nan ba ta son jikinta ko kaɗan irin rashin son jikin da maza suke so mace ta tashi zumbur tun ba a sa ka ba ma ka tashi kai gashi na irin shi take yi kai a gaskiya wannan abun a aura ne a zauna da ita kuwa ba irin su o'e ba Yasira baki azhar ba baki la'asar ba ga magariba ta doso na tashe ki ya kai so 5 ba ke kasa tashi sai kin tashi sai ki koma ki kwanta tun da ba na tashi da zai tashi da Allah an yi magariba ne saura kaɗan yanzu magariba ta yi baki la'asar ba na tashe ki ya kai so 5 na tashin ki kin ki tashi sai dai ki tashi ki ce ki koma ki kwanta ki ce ki koma ki kwanta ki tashi ma Allah na tashi ajiya Allah ya nauyin bacci ne gare ni haka ina fara baccin nan sai in ga kaman nan tashi da yanzu ne insha Allah to ai gane dai ki tashi ko muke sallah wallahi ni ba ruwa yaran nan inda sun kai kata da gurin nan ko ina komai sun hada sun abin nan din nan wallahi na gaji ma kai da gajiya hajiya ni fa da ke ganni babu ruwa na wallahi sai na yi kwana 2 ban tattara waje ba kwana 2 baki gyara gurin ba to hajiya ai in na ce zan gyara wajen sai mutum ya kare ba shi da aikin yi sai na yara su ɓata san can su ɓata can kai kenan gyare su sa maka ciwon jiki ya zama baka da wani aiki sai nasu haka ne ba zan iya ba na gaji kin ga su ko wa'annan yaran ba sa jin magana in ji yadda suka yi guda gurin nan gaba ɗaya suka lalata kar ma ɗan gidan Jummai ya ji labari ya fi kowa rashin ji wallahi sai dai kawai addu'a ke ta sha ƙasa mana kina ji ana maganar tsafta ki hau kujera haka suke wallahi hajiya sai dai addu'a kawai Allah ya sauka Assalamu alaikum. Hajiya lafiya irin wannan tunanin haka? Tunanin da yanzu nake yi. To, me ya faru da kuma me ya faru yanzu? Nana? Kin ci abincin nan kwa kin ji irin daɗin da abincin nan yayi? Alhaji ma zai so ya ci irin wannan abincin? Hajiya ai na koya kuma zan bi ta gida ma a koyi. Wani irin zaki bi ta gida ki je ki koya ni da ba son zamanta nake da ɗana a gidan nan ba har wani ki ce zaki bi ta ki je ki koyo abinci haba hajiya amma kuma idan an taɓa bar gidan ya hadi wallahi ba karamin asara akai ba wace irin asara don ya rabu da efim hajiya Allah ya sa dai ka ta ji ni zuwar ta gidan nan ko ni da bani da nutsuwa bani da ilimi na koyi abubuwa har guda 4. To sai ki gaya min abin da kika koya har guda 4. Girki, fara'a, tsafta, uba kuma karatu. Karatu kuma? Hajiya
gyararrakin da ce ta min wallahi ta min gyara ya kai 100 daga sabbi zuwa nasi. Na ji karatu. Wato da can baki iya tsafta ba, abincin da kike kama na kazanta kike mana a gidan. Ko? Wayya da na dawo na ga yanayin Hajiya ya canza ba kamar yadda na tafi na barta ba. Mun yi magana da ita sai dai ba da yawa ba. Wato abin da Nana ta gaya min kin yi a gidan dole ne ma kawai Hajiya ta kwana tana tunanin ki. Ni ban yi dan ta yi tunani na ba kuma ban yi dan na burge ta ba. Na yi ne kawai dan na samu ladan kuma da burge ban yi ce na. Wace kiran ta? Na gani so ka ɗauka mana. A'a. An ɗauka ba. Rabu da ita kawai. Dan Allah ka ɗauka. Rabu da ita Allah. Wai kan ba a idan ki suka ci mai mutunci ba da ita da yayinta? Har ma da ke ba sauyi ba? Bai dame ni ba. Kansu suka yi wa. Da Allah ka taimaka ka ɗauka. Hadi bai kamata ta kira ka har su uku ba kuma kai baka kira wuta ba. Baka san dalilin kiran ba ka sani ko neman sulhu take? Ba na son sulhu. Kuma in ma za ta dawo ai ba yanzu nake so ta dawo. Shikenan. Gaskiya to duk inda aka yi baya kusa da wayan nan ne. An ba zai yana kusa da waya ta kira ya gidan ka. Ko dai mata shi ta hana shi da ɗaukan waya. Ashe idanu ba zai saba da kuka ba, ashe zuciya ba ta sabo da kunci ba. Fim ke ce fim ce, fim ke dai fim ce. Kome wa Allah na shiga uku. Yanzu shi kenan? Ina ji ina gani za a kwace min mijina. Kai a ina ki ba zai yi ba. Ai ba zai yi ba kuma a gidan mijina zai yi. Wallahi haka kawai. Inda na je duk abin da suke ma a yi a gabana ni ma na gani. Kar ka manta fa uwar 'ya'yanka ce. Kuma kun yi zama na tsawon lokaci da ita bai kamata ka yi mata haka ba. Ita ta manta da cewa ni uban 'ya'yanta ne? Sannan abin da take yin fushi din a kai take tunanin na aikata ba daidai ba a gare ta laifi ne haramun ne a wurin ubangiji? Aure ne fa wani abu ne daban? Duk da haka ya kamata ka kira wuta saboda baka san me dalilin kiran ba ko ba kuma ka san akwai Zainab a hannunta kuma dukkaninsu akwai hakokinsu a wuyanka. Bari na yi dalilin na kira wuta. Karki kira ta saboda ba na so ina cikin farin ciki a ɗaga ma hankali da su magana banza da kuɗi. Na biya miki karki kira ta kuma karki tuna ka kuma bari ki ji kada ki taɓa tunanin cewa ba na son ta nesa haka a'a ina son ta amma kawai dai ba na son wasu matsaloli ne sannan ban so ka hukunta ni akan laifin da ban yi ba. Shaidaniyar yarinyar nan ta tafi ta banna da tunani? Ai ko bawa ba zai min abin da ta yi ba. Kin ga shara, wanke-wanke, wanki, ta wanke min kayana ta goge. Ta zauna ta mana abinci mai shegen daɗi. To, na ce a raina, da na yi niyyar ci mata mutunci. To, ai da na ga wannan ai kasa magana na yi. Kuma dama na yi ni na faɗa a raina. Ba mutumin da zai maka alheri ka saka masa da mugunta. To, ki duba ki ga wannan matar tasa tana zaune kai za ta ga na ɗauko aiki na ina yi ko a jikinta. Ba za ta taɓa ɗauka ta taya ni ba. Ken ta kamo ma na ta wani lokaci ni nake mata. Hajiya, tun da na zubar da makamai na, wallahi ya kamata a ce kowa ya yi saranda.
yarfin dai ta riga ta ba da mamaki hajiya. Ai na ɗauka da iya shege za ta shigo mana da renin wayo irin nasu. Sai aka samu akasin haka. Hajiya in fa za ta gaishe ni fa sai fa ta durkusa. Ni fa ba uwarta ba komai ba. Hajiya ko ni fa ba na fa durkusawa fa dangin mijina. A gaskiya yarinyar nan ta yi. Sannan baki sani ba. Da mijinta kafin ya zo. Ta tashi ta rangada wanka. Ta feshe jikin nan kaf da turare sai kanshi kawai take yi. Kamar lokacin da ya kata gida na haka yazo ya dauki abarsa. Tsab da ita. Ba kamar wannan kasamar ba, Yasira. Idan inda ta ci abinci nan take tuntsirewa ta kwanta. In ta tashi buzagade hakan nan take zaune a cikin gidan ba shara ba wanke ba wanka ba wanke ido. Inda ya tafi ya barta haka nan za ta dawo cikin gidan. Ga yarinya dan Allah da Annabi Ja'ira tana so ta shiga ran mutum. Anya ba wasan kwaikwayon ne ma take min bakwa. Hajjaji Makkatu ya kamata ki sauke komai. Yarinya dai tsaftake. Tarbiyyar ta ce haka. To ashe dama suna karatu Qur'ani haka? Kai haba Hajiya, ƴaƴan musulmi ne ba. Ai dole ne a same su da karatun Qur'ani. A'a sai dai iya shege irin dai na ƴaƴan zamani kawai. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi yara ne da suke da ta kowanne da irin tarbiyyarsu. Amma ni kan gaskiya Hajiya ko? Ni dai zan kirawo ta su ba ni lambar wayar sa. In kira ta zo ta koya min girki har gida Hajiya. Girki kuma? Wallahi har gida zan kirawo ta lambar wayar ta zan sa ta turo mu. Kira ta zo koya min girki. Ba zai yi ta ke girki. Ko ita ta yi ne Hajiya? Wa? Ita amarya wannan ɗin. To ki dai gane ko ma waye ya zaki fi gane. Wannan ƙasa ma? Hajiya kai ta sa a mai don Allah don Annabi. Ai ba zan taɓa cin girkin ta ba. Ita ta yi? Shi ma magana ce. Ina gonna. An ci farci da gaske ne Ali Nuhu da Adam Izon kusan shirya? Gaskiya zancen mutane ne. Ali Nuhu da Adamu ba su yi faɗa ba, balantana ma a ce sun shirya. Kawai yan bayan na iya ne suke surutu masu. An ci farci, ki wani kuka fim mana don Allah kin san kin fi kowa iya kuka. To ni da ba fim nake ba ya za a yi na kuka. Yawwa an ci farci, dama ina son faɗa miki mamanmu ta ce tana gaishe ki. Ina amsa in kin je gida ma kice ina gaishe ta. Wai an ci farci yanzu kin je fim kenan? Na daina yin fim mana. Kuma ba na fata na koma fim. Saboda na yi aure. Kin san aure shine darajar ya mace. Duk inda mace ba ta da aure ta zama sauri. Kowa kallon ta yake ga tunani. A cikin aure ake samun shiga aljanna kuma ake yin ibadu daidai yadda ya kamata. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi abubuwa guda 3 to za ta shiga aljanna. Na farkon su sallah, na biyun su azumi, na ukun su ke biyayya ga mijinki. In kika rasa wayannan abubuwan guda ɗaya daga cikin to ba ke ba shiga aljanna. Kai anti Fati akwai ki da kawo ayoyi. Amma lokaci yayi mu tashi mu je mu yi sallah. Daga nan kuma a je Islamiyya a yi karatu domin sai da ilimi ake iya komai a rayuwa. Allah ke san ki kura ba mutane ba, domin wasu ba su zan na kowa ba. Komai idan kai shi ba ka yi daidai ba, wai su ba a yi ka yara aibi ba. Bai dau dan wani tamkar biyanai ba, ba su bar farcin mugunta kan biyan wani ba. Ba su gyara gidansu ba balle su yoto ba, ba su inganta kalamai fita ne ba. Sannu ko? Lafiya kalau. Sannu ko? Babban yarinya sai na ba abu. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Hadi, hankalinka kwata-kwata baya kaina. Ya koma kan yarka gabaki daya. Ita na zo gani? Saboda ita na zo ba don ke na zo ba. Hadi kenan. Yanzu baka damu da ni ba? Yarka ita ce abin damuwarka?
lokacin da kika fice kika bar gidana ni na ce ki fita ban ce ki fita ba ganin daman ki kika kama hanya kika tafi abinki baki damu da ni ba kawai ni sai in damu da ki akan me ga wannan kayan ke na kawo ma Hadi, yanzu har kaya kake kawo Zainab? Kana nufin mu ci gaba da zama a kenan? Hikimar da Allah ya ce a yi hudu kenan ko uku ko biyu idan wata ta ƙi ka da yini wata sai ta suka da kwana ke kin guje ni wata kuma ta rarrashe ni tana share min hawaye na tana lallaba ni kuma muna samun lada haka kawai sai in daga hankali na saboda ina son ki. Hadi wallahi ba ka so na. Wallahi daman tun da ba so na kake yi. Wallahi ba so na kake ba tun da ba ka so na koma gidanka. Hadi dan Allah ka yawo wani dan Allah. Ki yi zaman ki anan har Mahadi ya bayyana. Kada ki dawo. Hadi. Gida ba kamar gidan miji ba ne. Dan Allah dan annabi ka tsaya haka ne wai. Ki koma ciki da Allah. Haba waya haka ne dan Allah. Kaga wallahi ka bar su kawai ka rabu da su saboda tana son mijinta. Ka bata ta koma gidan mijinta tun ta shigo gidan ta kasa samun nutsuwa. Wai me nake na sa baki a cikin magana? Magana ce fa ni da yar uwata. Magana ce ta dangi. Me nake a ciki? Au. Wato ka tire da cikin danginka kenan? Da Allah da Annabi ki ja bakin ki shiru kar ki ƙara shiga cikin wannan magana na gaya miki. To Allah ya kiyaye hanya a dawo lafiya. In baka zo da ni ba gidan nan ya kamata ka dinga zuwa da 'ya'yanka. Shikenan an raba ka da mu kenan saboda an maka asiri. Baban Zainab kai tunani asirin nan baya dadewa. Kukan me kike yi? Nace kukan me kike yi? Saboda waccan yar iskar mara gata mara mafaɗi kike zubar da hawayenki? Kin bani kunya amma ba laifinki bane. Malam kai kuma na gaya maka na gindaya maka sharɗa amma yanzu ko ɗaya babu wanda ka cika. Na gaya maka sai ka kawo min gwajin jini naka da na waccan matar taka sannan kuma duk da haka sai ka raba musu gida. Wannan yar uwar tawo ka nema mata inda za ta zauna ita kuma waccan ka batta inda kake ganin ya dace. Kaka ƙara kusantar yar uwata an baka cika waɗannan sharuɗan ba. Babu ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa wanda zai. Kuma ba wai na zo gidanka bane domin ga ƙanwarka a'a na zo ne in ga ƴata kuma nan ba da jimawa ba zan zo in ɗauke ta bana sake ta ko kafa na ƙofar gidanka. A gaban ki kina ji yadda ike musayar yawu da ni ike caccaka min magana saboda ba kya kishi. Malama wuce ki shiga cikin gida. Amu alaikum salam. Fatima. Na'am. Ai da kin bari in nazo sai in gyara miki. Ba komai wallahi dan dai gyara gadan kuma dai in tashi in gyara kuma sai ya zama wani abin nan. Mun gama girki Hajiya na ce bari na zo na faɗa miki ko zaki ci yanzu. Sannu da aiki Fatima. Ikon Allah. Yo ai ko ba na jin yunwa. Yanda abincin nan naki yake da daɗi. Ai dole ma in zo in ci. Yanzu kuwa. Fatima, aiki hakan nan ba kya gajiya? Ki min wanki, ki min guga, ki min shara, ki wanke-wanke, sannan girki ma ki zo ki yi? Duk ba kya gajiya? Ban gaji ba Hajiya, kuma ba na gajiya da aikin lada. Yanzu ma zuwa ne na tambaye ki ko da akwai wani abin da za a yi miki. A'a, ba wani abin da zaki yanzu abin da zaki shiryawa zaki ki koma ɗakin ki je ki huta aikin ya isa haka. Hajiya ai baya nan ne kuma sai na ga ba inda ya kamata na zo in ba nan ba. Allah sarki haka ne to amma yanzu ki je ki nemi guri ki zauna ki huta kin ji ko? Ya isa haka nan kin ji? Allah miki albarka na gode ga nan saukowa. Sannan Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka bani. Yarinyar da za ta taimaka min a lokacin da gashi karfi na yana karewa. Kai wannan yarinya ai albarka ce Allah ya bata albarka. Allah bata ƴaƴa ita ma masu biyayya. Allah bata nagari.
Hajiya ga lemu ki sha. Fatima na koce. Wallahi ciki na cika sosai. Na rade ban ci abincin da ya cika min ciki irin na yau ba. Bari sai an jima zan ci. Ajiye. Shikenan Hajiya. Amfanin fruit din kenan ya daidaita miki cikinki sannan ya miki amfani a jikinki da abin da kika ci. Haka ne kam, amma dai ba yi da gurin shiga yanzu. A ajiye sai an jima na koce. Ki yafe min. A gaskiya ban san haka kike ba. Na miki mummunan kalma a baya. Ban san cewa ashe ke yarinya kirki bace, mai tarbiyya. A gaskiya samun ki a gidan nan ba karamin alheri ya jawo mana ba. Ki yi haƙuri ki yafe min kin ji? Ina so ki gaya min abin da kike so a duk duniyar nan wanda ba wanda zai iya miki shi sai ni. Ina so ki faɗa ma abban Rilwan ya dawo da matarsa. Domin zamanta a nan gidan ya fi zaman da take a can. Kuma tana so ya dawo da ita, amma shi ne har yanzu ya amincewa. Kina so ya dawo da Yasira? Ina so a dawo da ita Hajiya. Saboda ba na so na zama ni ce sanadiyar rabuwa da matar shi. Sun daɗe suna tare kuma har sun haifi yara biyu. Ya kamata ta dawo su ƙarasa rayuwa da ita ta dindindin. Lalle wannan yakin cika yar albarka. Matar da ta fita da kanta, amma har kike kokuwan cewa sai an dawo da ita gidanta. Ha, kin yi nisa. Allah miki albarka. Amin. To Hajiya, ai ni gani ne bai kamata ina zama da shi hankali na a kwance ba. Ita kuma tana can a cikin tashin hankali. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Yau baki muka yi a gidanmu? Wa nake gani haka kamar Fati Muhammad? Ina wuni? Lafiya kalau. Ba gajiya. Kai? Kamar a TV? Abinda nake gani a TV? Na so na kira ki kafin na zo, kuma kin san ban da nan baki. To ai ni baki sani ba, har yanzu ina neman dalilin da yasa ki shigo gidan nan. Saboda ni ban sani ba. Ai Umar Rilwan tana gidan nan, ko kuma in ce yayata. Wajenta na zo. Ina wuni? Ina yata? Ba waje na kika zo ba. Ki ce kin zo ne ki duba ya nake rayuwata a cikin gidanmu. Ki ce kin zo ne ki duba kwanaki nawa ya rage min na mutu ki mallaki mijina. Ke Fatima Ahmed, ni na fi karfin ki har abada wallahi. Yasira, tun da kika bar gidan Hadi, da ke nake kwana, da ke nake tashi. Kamar yadda Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dole na so mai yar uwata abinda nake so ma kaina. Tun da kika bar gidan Hadi, bana jin daɗin zama. Ya kamata anti Yasira ki yi haƙuri, mu koma mu zauna, zama na dindindin har abada. Ki yarda da ni. Saboda me kike so in yarda da ke? Me kike da shi wanda zan yarda da ke? Ba za ki gane kowa ce ni ba, saboda baki zauna da ni ba. Sai kin zauna da ni za ki san kowa ce ni. Yanzu kun ga duk dai ba wannan ba, dan Allah dan Allah mu samu zama mu ga. Ni ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba. Kika san da me ta zo da shi gidan? Kina ji fa tace da ni take kwana, da ni take tashi. Wai ke ba za faɗa miki magana ki ji bane? Ki zauna mar ki ji kware me ta zo da shi ko? Zauna Fati, ki zo da. Yau zo. Gaskiya Fati Muhammad, ku yan fim muna muku mummunan fahimta. A baya, mun ɗauka kwata-kwata yan fim ba ku da mutunci ko na sisi. Na ɗauka ku yan fim ba ku san Allah ba, balle ku bauta masa. Kuma Allah ya ce sai ka san ni sannan zaka bauta min. Wallahi ni tunanina ko in ce tunaninmu duk ku yan fim jahilai ne ba abin da kuka sani. Kawai ga kuna an zuba ku ne a gari. Allah sarki anti Zainab. Akwai magana da kika faɗi akan yan fim, maza da mata, saɓanin haka kuma kada ki mance ita kanta duniya mutanen cikinta sun kasu ne kashi biyu. Akwai masu jin tsoron Allah, akwai kuma masu karancin tsoronsa. To dan Allah Fatima Hamne, yanzu kina nufin yar fim tana iya auren kowaye kuma a zauna lafiya?
za ta yi auren kowanne amma fa in tana son shi. Ikon Allah. A to wannan abin gaskiya yayi. Ai mu tunani muke gaba ɗaya ku yan fim kawai ku aure za ku yi kwana biyu ku je ku da. Ashe suna zama na dindindin. Shi fa aure nufi ne na Allah. Kuma shi ma sakin kaddara ce daga Ubangiji. Dan dai kawai mu mun zama 'yan media ne. In za mu yi aure za a ji kuma daga ya mutu za ki ji duk magana ta yada duniya. Gabaki ɗaya kowa ya ji ai wance ta yi aure kwana kaza ta fito. Amma fa wa'anda misali ba a san su suna na a bayan fage. Wata kwana ɗaya za ta yi a sake ta. Wata sati ɗaya wata 'yan watanni. Amma da ita ba ta cikin irin harkokin ba wanda zai je. To kin ji dai yar uwa. Anti Zainab sai kuma ta alfarma guda irin ki suna neman a wajen ki. Na zan tafi da yayata. Ai ba matsala. Kin gani yanzu ke mun bayani na fahimta. Amma abin da nake so da ke dan Allah ki haƙuri. Wanda ya zo ko ke ki mar bayani ko ni in mar bayani. Na tabbata wannan bayani da kike nima na gansu. Na tabbata shi ma zai gamsu sai ku tafi. Amma yanzu idan na batta ko ka tafi kin ga zai ga laifi na ko? Na gode Anti Zainab. Saboda mace ai ba hana ta da gidan mijinta. Ba a raba mace da gidan mijinta. Haka da Allah kuma karfi tana ta same ni a ofis. Musa, ya zan kira ka. Ka bani minti da zan kira ka. Malama me kaki gidan nan? Wajen yar uwata ne zo. Kina da yar uwa a gidan nan? Me dangantakan mu da ku? Malama da Allah ki tashi ki tafi. Ko biki ji ba? Allah ya sauke mu hada zuri'a da ku. Ki ce wani kin zo gurin yar uwarki. Yaya kai haƙuri. Na zo mun yi magana da ita. Ta amince za ta koma gidan mijinta. Ke? Kin amince za ki bi ta gidan mijinki? Gaskiya ne. Na amince zan koma gidan mijina na je na yi zaman aure. Ke ya kawo miki sakamakon jinin da nace a kawo? To za ki kuskure. Waɗannan za ki je ki zauna da namijin da ya je ya auri yarinyar da take wasan kwaikwayo? A'a. Ni zan baki shawara in kuma baki yarda ba shike. Yaya kai kuskure. Kai mana kazafin zina ba karamin kuskure bane. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazina yarmuna al-muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Ni za yi bulala 80 kenan yanzu na yi muku kazafi. Ko? Wai koya miki wannan? Uwa da uba ne suka koya ni. Ƙarya kike a rediyo kika ji. To ni bari gaya miki ko ma menene ba wa'azi aka zo a cikin gidan nan ba. Dangantakar ki da wannan babu. Ke na gaya miki magana da za ta taimake ki bar zancen tafiya gidan matan nan ku haƙura. Gaskiya ni ba zan iya ba yayi. Wallahi ni gidan mijina zan koma. Wato kin zaɓi hadi a kaina kenan ko? Ba hadi na fifita a kanka ba, aure na zaɓa a kanka. Domin na gano cewa gabaki ɗaya tarbiyyar da ta samu ba irin na bane. Tarbiyyar ta yafi nawa daraja. Kawai gwanda na koma gidan mijina watakila ni ma zan rabauta. Ku tashi ku je. A babarin gaya miki. Wallahi duk abin da ya same ki kar ki sake ki damun cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki. Kin yadda? Na yadda. Ina ke kuma zaki? Ko ban su zaki? To in kin bi su daga nan ke ma ki wuce ku ta nanaye ki wuce ke kuma gurin momo kin ji. Allah ke san ki kura ba mutane ba. Domin wasu ba su san na kowa ba. Komai idan kai shi ba kai daidai ba. Wai so ba a yi ka yara aibi ba. Bai dan wani tamkar diyanai ba. Ba su bar farcin ba. Aiki da dama wallahi. Sai wani sheki kike. Ban gane ba. Me ka kasa ganewa? Dukkan mu fa matanka ne ko akwai bakon fuska? Yaushe kika dawo? Fatima ta iyo biko na da kanta. Ta dawo da ni gidan nan. Kuma ba da ƙarfi ta dawo da ni ba. Dama ni ma na matsu na dawo.
dan Allah ka yafe mu ka gafarta min laifin da na maka gabaki ɗaya wallahi ba zan sake ba. Mun yi wa Fatima mummunan fahimta. Fatima ce ne abin neman kowane irin namiji, abin gudun wanda bai same ta ba. Don Allah ki yafe ma. Ba kuma ya wuce su. Tashi alhamdulillah.